ya zo, rana ta zo, gobarar daji ta zo ta farwa Amerikawa a jihar California ta haɗiɗiye gonaki na alkama da masara da menene ba yadda suka iya. Ga jiragen sama suna watso chemicals daga sama dan a kashe wutar taki. Haka Allah ya tsaro sai ta haɗiɗiye yadda Allah ya tsara ta haɗiɗiye. Abinda duk za ta cinye sa ta cinye, ba technology ta faɗi, babu wata kimiyya ba fasaha. Tau'an aukar hanke dole su yi zugun su zurawa sarautar Allah ido. Yan kwana yan kashe gobara sun gaji, jiragen sama sun gaji, na kasan sun gaji, waye ya gaji, haka Allah ya tsaro. Babu yadda suka iya tau'an aukar hanke. To kaga mummuni shi mika wuyansa bisa ga zabi, ya yadda da Allah, ya bauta masa sai samu lada. Kafiri kuma ya mika wuya dan an fi karfin shi, ba dan ya zaba ba. Dole ne gida ta yi mai, in ko ta ki ta sha matsa. Saboda haka ya mika wuya, dole babu yadda iya, ko babu lada. To kaga lalle